أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين اللهم صل على محمد وآل محمد. Mun fara magana da azan sai ya zama lokaci bai ba mu dama ba mun karasa daga cikin maganganun Imam Ali ko kuma hadisan da suke akkada cewar Imam Ali babu irinsa. Imam Ali yana cewa shine Siddiqul Akbar, yace babu wani mutum da zai faɗi wannan kalmar a baya na face makareci. Ni na Siddiqul Akbar kuma ba wanda zai faɗi wannan kalmar a bayana face makareci. Kuma misali wanda ya faɗi wannan hadisi shine Mustadrak, ya fidda wannan hadisi hadda da Ibn Majah suka fidda wannan hadisin. Imam Ali yana cewa babu wani mutum da zai fito a cikin wannan al'ummar ya ce ni ne Siddiqul Akbar, ya ce face makareci ne. Kaga kuma sannan ya kuma cewa na zamo ina sallah a bayan manzon Allah kafin wani ya sallah a bayan manzon Allah da shekara 7. Ya yi sallah a bayan manzon Allah kafin wani ya yi sallah a bayan manzon Allah da shekara 7. Yake cewa bayan haka har ila yau Imam Ali yake cewa ban san wani mutum ɗaya ba a cikin wannan al'umma bayan annabi in ka cire annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, yace bayan wani wanda ya bauta ma Allah bayan annabi in ka cire annabi face ni, bai san wani mutum ba bayan annabi wani mutum da ya bauta ma Allah face ni. Yace na zamo ina bautan Allah kafin wani mutum ɗaya bauta ma Allah in ka cire manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ya cikin wannan al'umma da shekara 7 Imam Ali ya zama yana bautan Allah shekara 7 in ka cire annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kaga wannan ya ishe Imam Ali daraja da ɗaukaka ba karama ba. Ya isa mutum kamar magana da ake na wata 'yar wasan abunan kwaikwayo don ta nuna farin cikinta da haihuwar Imam Ali ake hujumi a kanta ake zaginta. Wannan kai ya sa ta ji tsoro na cewar za a bata tsoro na soyayyar Ahlul Baiti ko kuma soyayyar Imam Ali. Wannan zaɓi ne daga Allah. Ba mutumin da zai so Imam Ali face mumini, kuma ba wani mutum da zai ki Imam Ali face munafiki kowaye. Duk wanda ga yana son Imam Ali to ya ji a ransa shi mumini ne. Duk wanda ga yana kin Imam Ali ya ji a ransa in ya sani ya sani, in bai sani ba sunansa munafiki. Wannan babbar daraja ce mutum ya ji a ransa yana son Imam Ali, kuma babu wani ɗa da yake so in ka cire manzon Allah kamar Imam Ali da 'ya'yan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.